Tayaya yungkuring kashe Donald Trump ya farua zahiri, tayaya wani mutumna aladaga badaya, bashida wani tarihin laifi, ya samu damar kusantar shugaban Amurka har haka, alhali manyan hukumomin tsaro mafikar fi a dunia sunanan suna kallo kawai. Gaskiyar da ke bayan wannan hari na uku mai hadari kan Trump zata girgiza tunaninka. Don haka mu zurfafa bincike tare da taimako zane-zane uku da mu gano abin da ya faru a ranar 25 ga Afrilu 2026. Shahararren otal din Washington Hilton ya cika makil. Yanzu ka kalli wannan tsari na kudi sosai. An raba taron zuwa benaye biyu. A kasa sosai cikin kasa. Akwai wani babban dakin taro mai girma da baki VEP 2,600 a ciki. Wannan dakin ne shugaba Donald Trump, uwar gidan shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa, da manyan mambobin gwamnatin Amurka suka zauna tare. A takaice, dukkan tsarin da ke tafiyar da Amurka yana cikin daki guda da babu saukin fita daga ciki. A waje, tsaro yayi kama da mai karfi sosai, amma a cikin wannan tsarin tsaron, akwai wata babbar matsala mai hadari. Kuma wannan matsala ce mai kai hari. Wani mutum mai suna Cole Thomas Allen ya yi amfani da ita. Bai kirkiri wani shiri na fim irin na Hollywood ba. Ya dai wani shiri mai sauki. Wannan mutum mai shekaru 31 ya hau jirgin kasa daga Los Angeles zuwa Chicago, sannan ya tafi Washington, DC. A ranar Juma'a da rana, ya shiga otal din Hilton kamar kowane bako na al'ada. Yanzu watakila kana tambaya ta yaya ya shigar da makamai cikin irin wannan babban taron VVIP. A nan ne babbar kuskuren tsaro ya bayyana, dokar keɓance bakin otal. Bisa nga dokokin ba binciken jakunkunan bakin da ke sauka otal din. Rahotanni sun nuna cewa Allen ya shiga dakinsa cikin sauki da jaka mai dauke da bindiga mai harbi, shotgun, karamin bindiga, handgun, daukake masu hadari da dama. Ya sayi waɗannan makamai bisa doka a shekarun 2023 da 2025. Ba shi da tarihin laifi ko kadan, don haka babu wani alamar hadari da ya bayyana a tsarin tsaro. Da dare na Asabar yayi, Allen yana cikin dakinsa yana shirya makaman nasa. Da karfe 8:26 na dare, mintuna 10 kafin harin, ya aika wa iyalinsa sako. A ciki ya kira kansa Friendly Federal Assassin, kuma ya bayyana a sarari cewa yana shirin kashe manyan shugabannin Amurka. Da nuwansa ya kira yan sanda nan take, amma lokaci ya riga ya kure. Yanzu karfe 8:36 na dare. Allen ya fito daga dakinsa. Bai bi lift ba, ya bi matakala zuwa kasa kai tsaye zuwa matakin teres. A cikin wannan zane na uku dai, zaka ga shirinsa gaba daya shine ya gudu, ya wuce na'urar gano karfe. Ya sauka kasa, sannan ya shiga dakin da ake gudanar da taron VEP da zarar ya kusa da na'urar gano karfe. Sai ya fara gudu tare da harbe-harbe ba tare da niyya ba. Ya harba harsasai biyu, amma kafin ya kai kofar babban dakin taro, jami'an Secret Service sun buge shi kasa suka cafke shi. Amma kai tunani na dan lokaci, me zai faru da ba su tare shi a matakala ba? Me zai faru da ya shiga wannan dakin da ya cika da mutane tare da bindiga? Trump ya riga ya tsira daga yunkurin kashe shi sau biyu kafin wannan. Amma tambayar da kenan har yanzu ita ce, shin tsarin tsaro yana da aminci kuwa? Wannan lamari ya nuna cewa kuskure guda daya kanana na iya canza tarihin kasa gaba daya. To me ra'ayinku game da wannan al'amari? Shin kuskure ne kawai babba? Ko akwai wani abu a bayansa? Ku fada mana a cikin sharhi. Kuma kar ku manta ku danna maballin subscribe domin samun karin bidiyoyin uku di masu cikakken bayani irin wannan.